Garbati ne ya sage. Wallahi ban gane ki ba. Wallahi ban gane ki ba. Mu ta office. Ya hakuri. Mu ta office. Dan Allah. Mu ta office. Mu ta office. Ba na son ai iyaye na. To yayi. Kai. Me kuke ana haka? A jikin motar tawa kai da duk an yaro. Ina na gane ki? Wani gida? Garbati ne ya sage. Wallahi ban gane ki ba. Wallahi ban gane ki ba. Mu ta office. Mu ta office. Mu ta office. Mu ta office. Ba na son ai iyaye na. To yayi. Wai dama iyayenki ba san kin fito kina nan kina hira? Kai. Daga ina zuwa ina? Ya hakuri. Kai wannan daga nan. Kai da kaniya ina ce maka wai daga nan. Baka ji ne ina ma magana. Dawo ta nan. Kai. Kai. Kai mun shiru na ce ko? Kar ka kashe mu. Dakata min a hankali. Ku dakata. Ku dakata. Kai.